Mun gane me? Mun gane me? Kina da wa? Kin san duk garin nan kowa. Alhaji ne? Wallahi ni ma na san haka. Kuɗi ni ba damuwa na bane. Ke kaɗai ce yanzu nake faso a garin nan. Allah da gaske ne. Ni ban da ke akwai wata ma da ta isa ma ta ce ta kai ki matsayi ma? Shi yasa nake son ka. Shi yasa bani kin ga nan ke kaɗai ce. Kai dakata. Mene? Wace ce wannan? Baby ko kin santa ne? Ni ma yanzu na ganta fa. Iye! Tsaya. Ina da kawai. Alƙawarin me? Baiwa Allah. Jiya nan ɗazun nan ya bako sai gidanmu. Jiya yi ma alƙawarin zai tura min 500 a cikin account ɗina. Na ce mishi ina fi son cash, ya ce min babu damuwa za ta tura mishi da biyan nawa. To Allah ɗan Alhaji. Yanzu na kai za ka warware wannan wannan wajen. Na kulli. Wannan da ka haɗa. Za ki saurari. Da ban haka kake? Ai na ga miki wannan da kike ganin shi ya fi haka. Kai ni ma shi yasa ka biyo ni ka cika na. Amma ce a da ma halaka ne haka. Ku daya da Allah. To menene? Baka isa ba dan Alhaji. Yanzu ke baby har yanzu Wata ke lebu? kin Ai san. wallahi sai ka ma tsirara a wurin nan. Ranar sai ba kai ba ma ke. Tsaya. Wallahi Ina kuna da lamba account? Ba wani account. Ka rashin hankali. Ba wani account. Kash din da kuma kawai shi zaka bani. Okay. Mun gane? Mun gane me? Kina da wa? Ban sani ba.